mata mai hankali zai fuskanta. Rakumi ya bada sabon giwa, rakumi zai shanye ruwan kasko. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma shirin na iya ruwa fidda kai zai zo ne daga bangaren jihar Kaduna da nan jihar Adamawa, kasancewar jagoran da ya saba gabatar da shirin wato Abdullahi Suleiman yana can birnin Kaduna garin gwamna, amma daga can din mun samu zantawa da shi ga kuma Abdullahi akan layi. To alal hakika Kabir Sharif, kamar yadda tun farko muka so a ce mun gabatar da shirin nan a yau, ina Yola kamar yadda aka saba, inda nakan zanna na musamman in gabatarwa shi mai sauraro wato maudu'in da zamu gabatar, kuma shi mai sauraron ya fahimce mu. To Allah dai ya kaddara cewa yau din Asabar bata same ni a nan garin Adamawa ba. Allah ya sa na zo wani taro nan garin Kaduna, kuma kamar dai da mai sauraro ya sani wannan shirin na iya ruwa kamar mun sadaukar da abubuwa da yawa ne, wato cikin abubuwan kuma akwai lokutan mu, akwai tunanin mu, akwai ilmummukan da muke samu da kuma muke bukatan kare akan su domin tabbatar da cewa mun bawa shi mai sauraron abin da yake bukata a daidai wannan lokacin. To na farko dai sai in ce muna bawa dukkanin masu sauraron wannan shirin na iya ruwa hakuri akan wannan rashi na da suka yi a yau a wannan shirin a kai tsaye a garin Yola, kuma na san ko ina nan ko bana nan dai Al-Amin Muhammad Gire yana nan tare da su, kuma zai ba su damar da za su tofa albarkacin bakin su akan ta, inda su ma za su faɗi abubuwan da suka fahimta da kuma irin taken da shirin yake ɗauka. Wani abu da gaskiya yana ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirin iya ruwa shine cewa masu sauraron mu sun fara fahimtar inda muka dosa, sun fara fahimtar abubuwan da muke so mu yi, sun fara fahimtar irin barazanan da suke ciki. Domin kamar labaran da suke zuwa mana shine mutane ba kawai suna jin shirin iya ruwa bane, suna jin shirin iya ruwan ne kuma suna ɗaukan matakan gaggawa. Akwai wani da ke ce mini mai ɗakinsa ta je ta yi rijista, ta fara koyon abin da ya shafi catering, wato koyon dafe-dafen girke-girken abinci da sauransu. Sannan akwai wanda ya ce mini tuni ya koma makaranta. Ire-iren waɗannan mutanen da yawa, waɗanda ko ba komai za a iya cewa lallai zuwan shirin iya ruwan ya samar da abin da ake cewa impact, wato wani tasiri a tunaninsu, ya fara taba su, ya fara canza musu tunani zuwa tunanin da ya kamata su yi amfani da shi dama. To kusan za a iya cewa kowane lokaci a cikin shirin ruwa abinda muke ta yawan faɗa shine guidance and counseling. Mutanen mu suna buƙatan a shiryar da su, a sanar da su, a kuma faɗakar da su. Zaka ga cewa a baya idan aka kafa ire-iren waɗannan gidajen rediyo na FM stations ko a Sokoto, in baka manta ba a lokacin wani gwamnan Sudan Bafarawa, lokacin da tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ya kafa gidan rediyon FM a Sokoto, kawai bulldozer aka dauka aka je aka mirgine gidan rediyon, aka ce ai wai gidan rediyon ya kawo disco ne kawai, saboda fahimtar mutanen arewa da a rediyo, in an ce rediyo kamar AM shine rediyon da zai kawo musu shirye-shirye na faɗakarwa, ilmantarwa da kuma abubuwan da suka shafi wannan. To amma idan aka ce FM, kawai abin da mutane suka ɗauka shine wata kafa ta watsa labarai amma bata damu da labaran ba. Ita kawai FM kamar an dauke ta wani wuri ne da za a sanya masa music, wato kaɗe-kaɗe, in ma na Hausa, in ma na Turanci, in ma dai ilakaci kawai abin da aka sani kenan da FM stations. To kuma gaskiya abin ya canza sosai, ko da masu sauraron mu za su iya cewa Fombina dai tun farkon ta ma dama bata dauko irin wannan, kafar Fombina bata dauko irin wannan taken ba na cewa kawai za ta suburbuɗa mutane music ne na waƙe-waƙen Turanci ko na Hausa ba. A'a, tun farkon asasin kafa gidan rediyon Fombina zaka ga cewa abin da aka shigaltu da shi shine yin shirye-shiryen da za su ilmantar da mai sauraro, su wayar da shi, su faɗakar da shi, ya gane cewa
ga inda ya shahara. To Abdullahi, ka ziyarci jihar Kaduna, kamar kuma za mu so mu san makasudin wannan ziyara taka. To dangane da wannan tambayar taka ta zuwa na nan garin Kaduna, na zo garin Kaduna ne kamar yadda ka sani a makonni kamar 3 ko 4 da suka wuce na je babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda na halarci waɗansu zamammaki da tarurruka waɗanda dai suka shafi abin da ya shafi bunƙasa ilmummukan 'yan ƙasa akan abin da ya shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Wannan zuwa na Kaduna ɗin ma yana da alaƙa kai tsaye da ire-iren waɗannan abubuwan, domin kamar yadda mai saurari kamata ya sani, Kabir, duniyar nan fa canzawa take, kuma wallahi ci gaba da ake samu, ci gaban yana canzawa ne kusan a kowane dakika, kowane lokaci abubuwa suna canzawa, abubuwa sabbi suna fitowa, suna mai da tsoffin abubuwa wato suna wucewa. Da kamar yadda nake faɗa ne, da idan abu ya fito yakan daɗe, ko sana'a ce ta fito takan daɗe, takan jima, har ma ka ga sana'o'in ma ana gadon su. To amma fa yanzu a yadda wannan duniyar take, akwai alamun cewa baka ma da lokacin ka rayu da sana'a daya. In kai garaje karshen rayuwa, in kai garaje zaka fara rayuwanka da wata sana'a ne, a tsakiyar rayuwanka ka je ga wata sana'a, a ƙarshen rayuwanka kuma ka ƙare da wata sana'a. To kenan ta yi fa wataƙila kai sana'a 2, 3, 4, 5 a wannan duniya, saboda yadda zamanin ke iya yi wa sana'o'i ritaya. To kaga kenan kamar za a iya cewa hankulan mutane ga baki ɗaya ya tashi, kuma gaskiya hankulan mutane ya fi karkata, ya koma ga abin da ya shafi yadda za a samar da mafita. To zaka ga akwai tarurruka daban-daban da ake gabatarwa, waɗansu tarurrukan saboda watakila ka yi shuhura da wani abu da kake yi wanda aka sai na amfanin mutane ce a gayyace ka. Waɗansu tarukan kuma kai ne zaka ji ana yin su a online din nan, da kuma abin da shafi kafafen watsa labarai na social media. Za ga ana tallata cewa za a yi seminar a kaza, za a yi workshop a kaza, za a yi wani taro na bita a kaza, wanda wannan taron yana alaka ne da abin da ya shafi karni na 21, a ilmantar da mutane, a fahimtar da su. Waɗansu tarurrukan ba sa bukatar ko sisi, kawai dai ka san za a yi su ne, ka ɗauki ɗawainiyan watakila kuɗin motanka, ka zo ka ɗauki lojin ɗinka, ka biya, ka zauna, kuma ka halarci taron, a yi shi na kwana 2, 3, watakila ma daga ƙarshe a baka certificate ka dawo da shi gida. Wani taron kuma yana ma bukatan shi taron ne ma 'yan taron za su baka kuɗin mota, za su watakila su biya maka kuɗin jirgi, kuma ka zo su biya maka kuɗin hotel. Bayan ka zauna ka ci abinci, ka samu transport ɗinka na garin inda zaka je tarurrukan, ka je ka dawo, haka dai zaka yi ta yi har ya kai ga a kammala tarurrukan. Waɗansu tarurrukan kwanaki 3, waɗansu kwanaki 5, waɗansu kwanaki 7, 9, 10, har dai waɗansu ma wata ne, in ya shafi kamar kokarin koyar da kai waɗansu abubuwa masu muhimmanci. Saboda haka ya kamata mutanen mu su waye da cewa kullum su faɗaka, musamman ma waɗanda suke son irin abubuwan da ya shafi karawa juna sani, su rinka bibiya, sai dai kuma a wurin bibiya din su yi hatara, kar su je su shiga hannun mutane miyagu ɓata gari waɗanda za su iya amfani da wannan daman ko su aikata ba daidai ba akan mutane. Saboda haka idan ka ga ana tallata cewa za a yi bita kaza a wuri kaza, to ka nemi sanin waɗanda za su gabatar da bitan, watakila ma ka nemi sanin akwai wanda ka sani a ciki ne ko babu. Ire-iren dai abubuwan da suka shafi wannan, ka bi hanyoyin da duk ya kamata ka bi, ka san cewa lalle waɗannan ɗin bita ce za su gabatar, kuma akan meye. Ba kawai ka ji za a gabatar da bita Allah sai ne ka taso ka zo ba, a'a ka san menene za a yi bita a kai, kuma menene alakanka da wannan abun. Alal misali, in kai accountant ne ka ji labarin za a yi bita akan abin da ya shafi new banking system, kamar abin da ya shafi wato sabon yanayi na banki a duniya, kaga ya shafe ka. Amma kaman kai idan kai dan kwallo ne kuma ka taso ka zo wani taron da za a yi domin nuna yadda ake bunƙasa harkokin kuɗi a duniya, to kaga kuma ai kenan baka bi layin ka ba. Amma kuma zaka iya samun na yan kwallon ma ana yin taron bita na ilmantar da su yadda ake kwallo da sauran abubuwan da ya kamata da wannan. Saboda ya kamata mutanen mu su faɗaka, su bude ido akan ire-iren waɗannan tarurrukan da ake gabatarwa. Wani lokaci abin takaici zaka ga har a nan Yola, a nan jihar Adamawa za a zuwa gabatar da taro a gama na bita ne, wanda kuma za ka iya shiga ka je kai ma ka halarta, amma baka ma san an yi ba. To kaga wannan kamar ya nuna mutane kamar har yanzu suna ci gaba da tsuke kansu ne, da rashin faɗaɗa bincikensu, da rashin sanin ire-iren abubuwan da duniyan da ke tafiya. To kuma wace alaka ce tsakanin wannan tafiya taka da kai da kuma wannan shiri na iya ruwa fidda kai? To Kabir, wannan ba wani abu ne wanda ke boyayye ba.
ni dai kamar yadda aka sani tun da muka fara gabatar da shi tun ma kafin ma wannan shirin na iya ruwa, waɗanda suke sauraron shirin mu za su iya sanin cewa tun a shirin rai dangin goro da muke gabatarwa muka ɗaukan makanmu wato hidima ta ƙoƙarin sauya tunanin mutane. Gaskiya babu abin da mutum yake bukata fa kaman ka sauya masa tunani, ka sauya mashi tunani daga yadda yake tunani da zuwa wani sabon alƙibla. Domin mafi yawan mutane idan suka samu layin tunani ɗaya sai su bi layin tunanin shikenan har ya kai su ga makuriya na rayuwa, wanda kuma ba haka bane. Ya kamata ya zama domin a nan gaba kaɗan a cikin shirye-shiryen mu za mu zo kan sashin tunani, inda za mu dubi abin da ake ce ma tunani, critical thinking, evaluative thinking, observational wato types of thinking, wato rabe-rabe da kashe-kashen tunani, yadda tunanin dan adam yake, yadda dan adam yake iya amfani da tunani yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To ya kamata mutane su zama tunaninsu kullum a faɗake yake akan wacce duniya suke ciki, wani yanayi duniyan ke ciki, kuma wani irin yanayi, wani irin barazana suke fuskanta, kuma waɗanne matakai ya kamata su bi domin tabbatar da cewa waɗannan kamar in zan iya kiran barazanoni in akwai shi a Hausa, wace irin barazana suke fuskanta, kuma waɗanne matakai ne ya kamata su bi domin su ga cewa sun kubuta daga waɗannan kamar kalubale da ke fuskantar su. To zan iya ce maka alakar, wato tambayar ka kenan, alakar wannan taron da nazo da kuma abubuwan da nazo yi nan da shirin da muke gabatarwa, alaka ce ta kai tsaye. Domin ba zai yi, dama Laraba suka ce faqidu shay'in la yudihi, wanda bai da abu baya ba da shi. In baka da ilimi akan abu kai saka zo kai magana akai ba. Wannan shiri na iya ruwa shiri ne da ke bukatan abinda bature ke cewa a lot of abubuwa, kamar dole ka zama kai ma din da kake gabatar da shirin ka zama a fadake, kar kuma ya zama kana gaya wa mutane ba su fadaka ba kuma wataƙila kai ma baka fadaka ba. So kamar duk inda muka ji tarurruka, duk inda muka ji ana kokarin wayar da kan jama'a da kokarin yin magana da organizations kamar kungiyoyi da sauran kuma waɗanda suke producers na radio, television da sauransu, to mukan yi kokari mu ga mun halarci wannan wurin. Yanzu dai kamar ni ne nake bude wannan kofa, amma kuma sauran produsoshi insha Allah za su ci gaba da halartar ire-iren waɗannan taruka, saboda ya zama wato mu content abin nan ne, providers ne, muna samar da abin da ya kamata mai sauraro ya same shi ya amfani da shi. Kenan taron da na zo nan wurin taro ne wanda yake hada matasa daga bangarori daban-daban da mutanen da suke da ilimin muka a bangarori daban-daban, waɗanda suke kan research akan bangarori daban-daban, waɗanda suke ba wa mutane mafita akan yadda za su. Saboda haka da abubuwan da na koya a Kaduna, Abuja wancan karan zuwa na, da abubuwan da na zo koya yanzu a nan Kaduna, duka waɗansu tsarabobi ne waɗanda za su sake dawowa su amfani shi mai sauraron mu a nan Yola jihar Adamawa. Kuma ɗaya daga cikin abin da gaskiya yana ƙarfafa min gwiwa shine cewa sanin cewa mutane sun faɗakan kuma suna ɗaukan matakan gyara, ba kawai suna tsaye a wuri ɗaya bane ko kuma sun gina tunaninsu akan cewa ba zai yiwu su canza ba. To wannan ji da nake cewa mutane da yawa suna cewa suna canza rayuwarsu daga yadda suke da zuwa wani sabon abu, to yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sani nake jin cewa ina da ƙarfin gwiwan zan iya zuwa Birtaniya, zan iya zuwa Germany, zan iya zuwa America, zan iya zuwa kowace ƙasa a duniya in je in ɗauko ilimi wanda zai zo kuma ni ma in yi amfani da shi wurin ilmantar da jama'ar mu waɗanda suke sauraron mu. Saboda haka in amsa tambayar ka ne, wannan shirin kai tsaye, wannan taron da nazo kai tsaye yana da alaka da shirin nan na iya ruwa, kuma insha Allah idan na dawo din zamu dora daga inda muka tsaya, kuma za a ci gaba da karuwa. Mun koma ga maganar zamananci da kuma harka na dogaro da kai, wato entrepreneurship. To ai sanannen abu ne cewa wannan tambayar taka ta zo da kyau sosai, domin kamar in na fahimci tambayar ka tana magana ne akan alƙiblan da mu a wannan shirin muka dauka. To alƙiblar da muka dauka ba boyayyar alƙibla bace, alƙibla ce ta abin da ake cewa positive thinking, wato kamar wani tunani ingantacce wanda zai faɗakar da kai. Mu a shirin iya ruwan mutum ya kula sosai, ba muna gaya masa mafita bane, muna dai gaya masa yana cikin barazana ne. Babban abin da muke yi kenan, muna karfafa wa mutane gwiwan cewa lalle fa suna cikin barazana, kuma da sun dubi hagu, sun dubi dama, sun dubi gaba, sun dubi yamma, sai su ji cewa lalle fa da gaske ne. Waɗannan kamar category, kaman barayi na waɗanda su watakila sun shiga cikin matsalar din ba su ma san sun shiga bane. Akwai wani mutanen da sun shiga barazana amma ba su ma san sun shiga barazana ba, to su muna faɗakar da su ne, maganar da su cewa lalle fa sun shiga barazana ta rayuwa, kuma akwai kalubale a wannan. To dai kenan. Sannan akwai waɗanda kuma su sun shiga barazanar
sun ji kusa cikin barazana to amma ba su san wata hanyar mafita ba. To da na farkon da na biyun duka sai mu ce musu ga mafita ita ce dogaro da kai. Akwai abin da ake ce ma communication, kamar sadarwa. Bature ya kiran maganar sadarwa kamar mutane sun dauka, waɗansu sun dauka cewa sadarwa kawai ta alakanta ne da kawai in yi magana da kai, ka yi magana da ni, in ji ka ji ni, in fahimce ka fahimce ni. To amma sadarwa ta wuce nan. Sadarwa tana da barayi daban-daban. Akwai abin da ake ce ma communication din akan kanshi, wato kaman ka sadar da sadarwa daga kai zuwa wani ko kuma daga ku zuwa waɗansu, ku fahimci juna akan wannan sadarwar da kuke wa junanku. To akwai abin da yake zama interpersonal communication. Interpersonal communication yana magana ne akan ni da kai yanzu muna communicating ne, kamar muna magana ne ni da kai, ina gaya maka magana kana jina, kana gaya min magana ina jinka. Wannan kamar interpersonal communication ne, wannan duk mutane sun san shi. Akwai na barayi na gaba kuma shine interpersonal communication, wato kamar sadarwar da ke tsakanin mutum da kanshi. Wannan barayin gaskiya ya karanta a wuraren mutanenmu sosai. Mutanenmu kamar sukan yi abin da ake cewa ignoring self, kamar ignoring interpersonal communication. Kamar mutanenmu suna kamar wasa da wannan sadarwar da ke faruwa a tsakaninsu da kansu. Domin mu kamar yadda mai sauraro ya sani ne, mutum da abu ne guda biyu, gangan jiki ne ya haɗu da ruhi. Ko anan ma mutum zai iya gane cewa shi da gangan jikin shi da ruhin shi abubuwa biyu ne aka haɗa su lokaci ɗaya suke rayuwa, kuma kowanne ɗaya daga cikin su ɗin yana da bukata. Alal misali, shi ruhi yana bukatan abubuwan da suka shafi emotional abubuwa ne, waɗanda ba wai zaka gan su ka taba su wani. Amma shi gangan jiki ya fi alaka da abubuwan da zaka gani ka taba, kai mu'amala da shi a duniyar yanzu da muke cikin nan. Saboda haka mutane mafi yawa kawai wani lokaci idan suna magana da kansu sai su rika ignoring wannan, sai su rika duka kaman kayya. In ma mutum ya rika biye wa maganganun da suke faruwa a tsakaninsa da kansa ne, kamar ma zai haukace ne. Wato kamar mutane mu suna tsoron kansu ne. To kuma duk wanda ya ji tsoron kanshi, duk wanda ya zama yana jin tsoron kanshi ne, to la mahalatan zai abin da ake cewa ignoring self, zai ignoring kanshi, wato zai manta da kanshi. To kuma matakar shi da kanshi din makanshi asalinsa na magana da shi bai sauraron asalinsa, to sai a ranar mutuwa ko kuma sai a ƙarshen rayuwa ko kuma sai a lokacin da aka shiga rintsi, a lokacin ne mutum zai gane yayi kuskure. To kamar wannan shirin na iya ruwa, abinda muke yi shine muna faɗakar da mutane amfanin yin magana da kai, amfanin sauraron kanka da kanka. Wani mai kuɗi wanda aka tambaye shi ya bayyana waɗansu abubuwa da yawa daga cikin rayuwar shi. Wani majinyaci ne da ya kwanta bai da lafiya, yana kwance yana jinya, sai kuma ya zama jinyar tasa ta kai ga yana gani ya riga ya yanke tsammani zai bar duniya. To amma mutane yan uwa da abokan arziki suna so su kai shi asibiti, kuma ya yi ta ce musu baya bukatan zuwa asibiti, su bar shi kawai ya kwanta dama a gida. To ka san dai sha'anin mu na dan uwan mu ba lafiya, suka dauke shi suka kai shi asibiti, suka kai shi wurin likita. To likitan ya zo ya tallabe shi, yana ba shi magani, sai yake cewa likita ina son ganka kai kadai, wato da ma'anan sauran yan uwa na su fita kenan. Sai suka fita suka ba shi wuri da shi da likita. Sai ke cewa likita na ga kana ta shan wahala da ni, gaskiya ina son sanar da kai yadda nake ji a jikina ba rayuwa zan yi ba. Sai likita ya ce masa amma kuma ni ya fi cancanta in gaya maka zaka rayu ko kuma ba zaka rayu. Bai ce to amma ni kuma a wuri na ni na fi jin zafi da ciwo da raɗaɗin ciwon da ke jikina, saboda haka in ka bar ni zan amfanar da kai ne, maimakon kai kana so ka amfanar da ni. Sai ta kaure kamar za a yi jayya tsakaninsa da likita. Likita ya ce masa shi ne ya kamata ya gaya masa zai rayu, shi kuma ya ce likita a ni ne ya kamata in gaya maka zan rayu, domin ni nake jin yadda nake ji, kuma na san cewa yana da wuya dan adam ya iya rayuwa da irin wannan ciwo. To daga karshe dai yayi nasara akan likita din. Likitan ya saurare shi yake cewa likita to gaskiya dai ina so amfanar da kai da waɗansu abubuwa ne, na rayu sosai, na zauna da iyalaina, na zauna da ƴaƴana, na zauna da abokaina, na kasance mutum mai yawan sauraron shawarwari daga mutane. Na so in karanta course kaza ne, amma mutane suka ce min ba shi dace da ni ba in karanta course kaza. Wato kamar interpersonal communication din shi, wato asalin shi yana gaya masa kai kaza ne, amma mutane suka ce masa kar kai kaza kai kaza, sai ya canza. Yace na yi ta canza abubuwa da yawa, na so in yi kaza, sai mutane su ce min ba shi dace da ni ba in yi kaza. A'a in bar nawa in je in yi kaza, sai na gama kuma sai in sake jin ainihin tunani na din yana ce min fa abinda na barin nan shine ya dace.
wato kenan na kasance a rayuwata mutum ne mai sauraron jama'a kawai, amma na manta da kaina. Wato asalin ina sef dina, wato asali na da ke min magana, nakan yi chocolatin bangaro da shi in wannan kalmar ta inganta. To amma yanzu ne na gane cewa na yi kuskure, wato rashin sauraron kaina da nayi din nan babban kuskure ne da ya haifar mini rashin samun natijar da nake bukata a rayuwata. Gashi na tsufa, gashi zan koma ga Allah yanzu, amma kuma ban jin kamar na gamsu da yadda na rayu. Saboda ina baka shawara kai likita, kai ma kai kokari matuka, wato ka inganta sadarwa tsakaninka kai da kanka. Kaga nan wannan dattijon ya gaya mana wata magana mai matukar muhimmanci wacce ya kamata a ce mun faɗaka da ita. To kenan Kabir, abin da nake so in faɗa nan shine rayuwar mu wata rayuwa ce wacce Allah ya bamu ita, ya bamu kuma dukkan dama da zamu yi amfani da damar domin canza rayuwar. Babu wani dalili da zai sa ya zama ba za mu iya canza abin da muke kai ba. Canji kuma canji mai kyau daga rayuwar yau da kullum. In kana wata kasuwa ne ko kana wata harka ta rayuwa wacce ita ce ka dogara da ita, kuma kaga harkar nan ba ta kai maka Allah, sai ne ka barta ka je ga watanta, kuma amma ka tambayi kanka kai dan wani aji ne a cikin azuzuwa. To kamar dai wannan ba shine maganar da nake so in yi sosai ba, za mu zo gare shi a lokacin da muke gabatar da Zero to Hero ga shi mai sauraro. To amma kaman yi min aikin gafara, a makon da ya gabata mun ce wannan makon za mu fara duba Zero to Hero ne, to amma kuma ba sai gashi ba mu fara ba. To amma aikin gafara saboda kasancewa ta ina garin Kaduna, kuma ina tafiya insha Allah zan dawo Yola, kuma in nazo zan dora daga inda muka tsaya. Kabir, bari mu bar shirin nan a haka, yanzu mu koma ga Alamin Muhammad Gire wanda zai ci gaba da sadawa da mutane masu sauraron mu, wanda za su yi ta kiran waya akai-akai saboda faɗin abubuwan da suka fahimta da kuma irin abubuwan da suke ganin ya dace a ce an inganta. Yanzu kam a madadin shi Kabir Sharif da ya min tambayoyi, ni Abdullahi Suleiman daga nan Kaduna nake cewa mu kasance a cikin shirin, kuma mu kasance cikin lafiya da kula da kai. To kamar da shi Abdullahi ya bayyana, za mu tattara ya namu mu baiwa Alamin Ibrahim Gire domin karasar da ragowar wannan shiri. Mun bar ku lafiya. Sangayar kura, sangayar kura, kura, kura. Ranin kura sai ƴaƴanta, laifi sai mai shi manufata, mai hankali zai fuskanta. Rakumi ya bada sabon giwa. So an gaida Kabiru Sharif Umar da kuma Abdullahi Suleiman daga can birnin Kaduna garin gwamna. A nan kuma ana tare da Alamin Ibrahim Giri daga birnin Yola Modibo Adamawa, a daidai lokacin da agogon muke nuna karfe 8:23. Kamar yadda suka ambata, za mu ba ku lambobin waya da za ku bugo ku tofa albarkacin bakinku dangane da irin amfanuwa da kuka yi da wannan shiri na iya ruwa fidda kai tun lokacin da muka fara shi zuwa yanzu. Ku gaya mana wani irin himma ne wannan shiri na iya ruwa fidda kai ya sa ku ganin cewar ɗaya daga cikin muradun wannan shiri shine ya sa mu sauya tunaninmu daga ba zai yi ba zuwa zai yi, daga kuma cewar ba za mu iya ba zuwa za mu iya. Allah sarki mai zubar ruwa kafin damu daga damuwa. Kamar yadda muka ce, koko kamar yadda aka saba sanarwa masu sauraron mu, duk wayanda za su yi mana fatan alkhairi su yi kokari su yi haƙuri su yi mana fatan alkhairi ta bayan fage, saboda ba waɗanda suke da ta cewa dama su bugo su ba da gudunmawar su a cikin wannan shiri. Ba mun rena muku bane, ba kuma ba mu son fatan alkhairi bane. Kamar yadda na ce, to bari mu ansa wannan mu gani ko za a dace. Assalamu alaikum. Barka da dare. Na wuni. Wa muka samu? Kai sai kana tare da David ne daga Laini. To David, me zaka gaya mana dangane da amfanuwa da kai da wannan shiri na iya ruwa da kai zuwa yanzu? Gaskiya ni na kasance matashi ne mai gwagwarmaya sai. To sai kuma Allah sa na zo na jin wannan shirin. Hayya na koyi sana'a kaman aikin kafinta wanda da kuma na ganin ba zan iya shi ba, amma cikin lokaci kaɗan da na sa kai na ci da cewa bari in koye shi, kuma da izinin Allah kuma na zo na dan iya shi daidai gurgudu. Kana nufin dama baka yin kowace irin sana'a sai da ka fara sauraron wannan shiri ne sannan ka fara koyon sana'ar kafinta? A'a, ina dan yin wannan aikin ne, amma kuma
sauraron wannan shirin nakun da nake ne ya kara karfafa mini kai wanda har na kasance na koyi wannan sana'a din sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da dare. Yawa barka da aiki. Wane ne nan? Kana magana da Jamilu Jokalin Golamba daga Hulere. To Jamilu, ko za ka gaya mana akwai wani alfanu da ka samu dangane da sauraron wannan shirin na iya ruwa fidda kai daga nan Fombina FM Yola? To gaskiya sai da mutum Allah ta wa Abdullahi Suleiman da kokari da ya yi da kan wannan shiri saboda ya kayatar da mutane kuma gaskiya muna jin daɗin wannan shirin sosai mun gode Allah ta muku da alkhairi. Kamar me za ka gaya mana Jamilu ka amfana har kake cewa kake jin daɗin wannan shiri? To ya sauka Jamilu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan dai ga kira na daga to assalamu alaikum. Barka da shigowa, wane ne? Injiniya Hayatu. To injiniya Hayatu, ko me zaka gaya mana ka amfana da sauraron wannan shirin na iya ruwa fidda kai na Fombina FM Yola? Lallai gaskiya amfana da shi da yawa. Kuma sai da injiniya muna ganin zaka mana afuwa saboda muryarka tana cracking, wato tana kakkarewa ba ma fahimtar ta. Da fatan zaka sake bugowa watakila zamu fahimci juna da kai. Ana tare da Radio Nigeria Fombina FM Yola ta cikin shirin iya ruwa fidda kai tare da Alamin Ibrahim Gire, kuma muna an sauyoyinku ne dangane da irin alfanu da wannan shiri na iya ruwa fidda kai ya samu muku, duba da cewar makasudin shirin shine ya sa kowa ya soya tunanin shi daga ba zai yi ba zuwa zai yi. Assalamu alaikum. To wannan mun daga wai shi amma kuma dai ba ma jin shi, ko zai sauka ya sake, bari mu sauke shi dai kawai a takaice. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa. Yawa barka dai. Wace ce muka samu a cikin shirin? Kuna tare da Hazifatu da ke garin su. Azifatu daga Zinja Taraba. To daga jihar Taraba kike sauraron wannan shirin, ko zaki gaya mana akwai wani amfani da kika samu ta wannan shirin? Gaskiya na amfana da shirin nan sosai saboda a da kamar idan abu zai ina yi so zan yi sannan ina kokonto kamar zai yiwu kamar ba zai yiwu ba, sai in haƙura da yin wannan abun, amma daga fara jin wannan shirin ya sa idan na tashi yin abu kawai sai na yi shi kai tsaye kawai kamar abun zai yiwu kawai bana irin kokonton a zai yi ko ba zai yi ba ko ba zan iya ba. A dalilin wannan fara jin wannan shirin gaskiya na samu wannan ƙwarin gwiwa. Kaga na samu ci gaba sosai da jin wannan shirin kenan kuma na karu. Haka ne malama Azifatu, kamar ko zaki gaya mana abu ɗaya ko biyu wanda kika yi sakamakon samun ƙwarin gwiwa ta hanyar wannan shirin? Amin afuwa. Me kike nufi da muke afuwa? Amma na samu ƙwarin gwiwa sosai. Misali ne muke so ki bamu. To kamar sana'a misali, ina so na yi kamar kasuwanci haka da sauransu. A da ina tunanin ba zai yiwu ba, daga baya kuma sai na gwada da fara jin wannan shirin da sai na samu kwarin gwiwa kuma na gwada na ga yayi. Kare kenan na samu ci gaban matuƙa. Kamar wacce sana'a kika fara yi zuwa yanzu? Malam Amin. Tukuru wajen ganin an sauya tunanin mai sauraro har tare da mu, saboda haka ne sa muke yin tambayoyi da muke yi, ba muna yin tambayoyi ne na ganganci ko kuma na keke da keke ba, a'a saboda irin wayannan tambayoyi da ake yi ana yin su ne saboda mai sauraro ya fa'idantu da su. Wani ba zai buga waya ba amma yana sauraron waɗanda za su bugo su ba da irin bayani dangane da irin ci gaba da suka samu, dangane da irin nasara da suka samu, dangane da irin yadda suka yi suka fitar da kansu daga cikin kangin talauci ko kuma kuncin rayuwa sakamakon rashin abun yi. Saboda haka ne muke tambaya, muna kuma fata duk wanda ya dauki wayansa ya bugo zai gaya mana abin da zai amfane mu, zai amfani mai sauraro ne, ba kawai za mu buga ne wato mu yi hira hakan nan ba. Da fatan masu sauraron mu za su ba mu haɗin kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da shigowa. Yawwa barka da lafiya. Wa lafiya, wace ce muka samu? Maman Binti ne daga Kugama. Kugama Mayo Belwa? To me zaki gaya mana kika amfana ta sauraron wannan shiri na iya ruwa fidda kai na Radio Nigeria Fombina FM Yola? Gida na amfana da abubuwa da yawa, kamar da haka ina zaune babu wani kasuwanci haka dai ina nan ina zaune, amma ina nan ina jin shiri haka har na ɗau maganan na fara siyo irin gawayi na sai da buhu ɗaya har zuwa irin 2-3 har dai na ci gaba. Kina nufin to ta sauka yar mutanen mai balwa da za mu miki tambayoyi ɗaya ko biyu saboda mai sauraro ya ji irin yadda kika biyo har kika fara wannan sana'a taki ta sai da gawayi, don yanzu wani ma yana son ya sai da gawayin ko tana son ta fara sai da gawayin bata san ta inda za ta faro ba, amma da kin tsaya
ki mana bayanin yadda kika fara sana'ar sai da gawayi kin ga zaki amfani wata kenan. Assalamu alaikum. Barka da shigowa muka samu. Kuma samu Muhammad Musa wanda aka sani da Liman. To Muhammad Musa ko zaka gaya mana labarin ka dangane da wannan shiri na iyarwa fidda kai? Gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen kuma saboda duk wanda ke jin wannan shiri ya in ya ji zai san in bai da aikin yi ma in ya ji wannan shirye dole zai nemi abun da zai yi taimaka rayuwarsa nan gaba. Yanzu zuwa yanzu akwai abin da shirin ya fanar maka da har ka samu ka fara wani abu? Kai sosai wallahi da dama sosai wallahi. Ne Muhammad Musa. To Muhammad Musa ya sauka ko kuma network ya sauke shi da fatan zai sake bugowa saboda ya gaya mana kamar me da me yayi sakamakon amfanuwa da sauraron wannan shiri. Ga wani kira bari mu ji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam an kare. Barka da shigowa muka samu. Baba ya daga Sabana Afkot Ngorore. Baba ya ko wani amfani da ka samu a ta sauraron wannan shiri na iyarwa fidda kai Radio Nigeria for Benefim Yola? Wallahi ni na biga masa wanga gaisuwa ne yanzu na bude waya ma na ji kuna wannan shirin. To ba irin waɗannan bane muke so su kira mu a cikin wannan shirin. Idan baka san me ake a cikin shiri ba kada ka buga waya saboda zaka toshe daman wasu wato na bugowa din. Idan kana son ka buga din sai ka saurara ka ji akan me ake tattaunawa. Alabashi lokacin da ka samu fahimta cikakka kaga sai ka bugo ba tare da kuma ka bata wani rai ba. A daidai wannan lokaci da kake maganan nan kace kai yanzu ka bugo baka san komai ba amma kuma ka bugo, to menene amfanin bugowar taka? Baka san komai akai ba kuma ka buga, to me zaka ce? In banda ka bata wani lokaci ka toshe wani dama. Wani lokaci mukan yi amfani da wasu kalamai sai aga kamar muna da tsauri hakan nan akan mai sauraro, wanda kuma don mu ne mai sauraron yake don su muke nan, to amma ba wai tsaurarawa muke ba, amma muna kokari ne mu sauya tunanin mu sauya tunanin junan mu. Gaskiya na karu da shiri na sosai. Kamar na me? Ya game da shirin da akwai wani abu da nake hasashe a rayuwa wanda ya zama sanadiyan sauraron shiri akwai gaggawa yawa da kuma ɗan girman kai kaɗan a harkar neman da muke to game da sauraron shirin kasan da muna zamani na gaskiya ba da samun aboki ko uwaye wanda za su dinga zaunawa su ma a san wasu da ko a kwatanta ma wani abu ba. To yanzu gaskiya sanadiyan ɗan sauraron na abun na ɗan samu sauƙi gaskiya akwai abun da nake da kamar na masu ne zo sai na fahimci rayuwar kuma ba haka ba ne yanayin tunatarwa da wuce da yanayin yadda ake kwatanta wasu abubuwa sai na gaskiya abin da nake da shi ina lallaba da shi yana ganin idan ma zai iya samun mafita kai. To Allah ya ƙara kawo mana mafita. To na gode sosai. Muna godiya. To irin waɗannan ne muke so su rinka bugowa suna gaya mana labarin su saboda labarin nasu ya zamanto darasi ga mai sauraro gare mu ma. Amma ba wanda zai bugo ya ce yo shi yanzu ya buga yanzu ya kawo mu kuma yanzu ya buga bai san me ake tattauna ba. Kuma muna an sauyoyinku ne dangane da irin amfani da kuke gani kun samu a cikin wannan shiri na iyarwa fidda kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da shigowa. Yawwa barka da malala. Wane ne muka samu? Ibrahim ne daga Kojoli. Ibrahim daga Kojoli Jada? Haka. To akwai wani amfani da ka samu ta sauraron wannan shiri na iyarwa fidda kai Ibrahim? Kuwa. To kamar menene ga mana? A warta fannin makaranta da akwai wani subject da nake dan shakkansa. Ta fannin sauraro wannan shiri yanzu na cire wannan shakkan na a tabbata na dauka da raina zan iya. Kamar wani subject ne wato wani darasi ne a makaranta yake dan baka tsoro a dadin? A dadin ne? Fannin science ne. Science kimiyya kenan. Kamar menene yake tsone ma ido a lokacin da kafin ka fara sauraron shirin nan daga cikin darasin nan na kimiyya? Da idan na ga kamar ba zai iya jakan nan kawai sun ɗauka ma kawai ni idan na ɗauke shi dai sun ga kamar zan faɗi daga lokacin da nake na fara sauraro wannan shirin sai na cire wannan tsoron a raina kuma Allah ya yarda sai na ga kawai na fara ganin haske a fanni. Sai ka ji kawai zaka iya da kasa a karanka zaka iya din. Yawwa kuma abu na biyu shine kamar kiran gidan rediyo da su in jana program ba zan iya kira ba wannan ma duka wannan tsoron ne da yake hana ni kira in jana ba da gudunmawa ni ba zan iya ba da nawa to kaga wannan ma yanzu na cire shi ko na guda kaga lalle zan iya. To Ibrahim muna godiya ka gaida mutanen Kojoli. Yawa na gode. Madalla.
Ana tare da Radio Nigeria Fombin FM Yola ta cikin shirin Iyarwa Fidda Kai. Muna godiya da wannan gudunmawa da Ibrahim ya bamu daga garin Kojoli da ke karamar hukumar Jada da ke can kudancin jihar Adamawa. Duk wanda ya saurari jawabinsa ya san cewar ya yi jawabi mai ma'ana kuma ya yi mana irin jawabin da muke nema mu rika ji a cikin wannan shirin. Wani kuma ba darasin kimiyya bane wato science yake damun shi ba, abin da yake damun shi darasin harshen turanci ne ta yadda ba zai iya turanci a gaban ɗalibai sa'o'insa ko kuma abokanansa ba, barantana malamai, barantana a wani gari, haka kuma wani darasin lissafi ne yake bashi wahala, ba kuma wahalan bane kawai ya sa a ransa ne cewar ba zai iya lissafi ba ko kuma ya sa a ransa cewar ba zai iya turanci ba, turanci sai na su wani da wani. To wannan bayani da Ibrahim yayi cewar shi ya ji a ransa cewar zai iya kimiyya, kuma sakamakon wannan shiri na Iyarwa Fidda Kai da muke gabatarwa a nan Fombin FM Yola wanda yake cewar zaka iya kuma zai yiwu, to shi yasa shi ma ya ga zai iya kuma gashi nan Allah ya taimake shi ya yiwu. Muna godiya Ibrahim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaiki salam, barka da shigowa ce. Mama Bintu ne zawai ne ta sake dawowa. Oh, Mama Bintu ɗazun kin fara jawabi kuma kika sauka. To gaskiya na fara faɗin abubuwan irin ci gaba da na samu a bisa harkar da na fara yi na gawayi. Na gawayi, yi mana bayani. Gaskiya saboda ina jin shirin nan sosai kullum ana faɗakarwa nake son da kamata ba zama da yara babu uba da zai fara haka da aka samu na omo na sabulu rashin lafiyar yaro da ta aka je wasu tsohulloli wanda za ka yi da ra'ayi. To Maman Bintu ta sake sauka, dama ni na so Maman Bintu ta gaya mini yaya aka yi ta fara sana'ar ta sayar da gawayi, saboda mai sauraro da yake zaune yanzu a cikin kuncin rayuwa sakamakon rashin kobo da sisi na sayan sabulu, shi ma zai bi waccar hanyar da ta biyo ta fara sana'ar har ta samu walwala din nan. Maman Bintu ki saki bugowa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da shigowa, wane ne? Ana tare da Umar Bajam. Umar Bajam? Na, hello? Kace sunanka Umar wa? Umar. Hello. Daga ina kake magana? Daga Bajam Gundi ko. To, akwai wani amfani da ka samu a cikin wannan shiri tun da ka fara sauraron shi? Gaskiya na kuma amfani ga sosai ma. Kamar mi da mi? Da kana shaba. Na fara sauraron rediyo nan gaskiya ina gani ya kamata ni ya fara zikirin ya shiga cikin kuma Allah ya bani sa har na iya ina shiga cikin gari ina shaba. A duk wannan gaskiya kun taimaka sosai, Allah ya taimaka. Dama kafin ka fara sauraron shirin nan kana tsoron shiga gari ka yi a caban ne? A gaskiya ina jin tsoro, kasance bai yi mashi sosai ba. To muna godiya Umar. To na gode awal dai. Ana tare da Radio Nigeria Fombin FM Yola, muna kuma gabatar da shirin nan ne na Iyarwa Fidda Kai ta nan rukunin taskira asiri mai daki. Bari mu je ga malami na gaba. Assalamu alaikum. Barka da shigowa, wane ne? Ibrahim, ka daga muryar ka, daga ina kake magana? To Ibrahim ya sauka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kana magana da Malam Hassan daga nan bai kaji. To Malam Hassan, akwai wani amfani da ka samu ta hanyar wannan shiri na Iyarwa Fidda Kai? Na samu karuwa da dama. Karuwan ba wani abu ne ba ce canza tunani kamar da ke kokarin abin nan na mutane. Daga ba zai yiwu ba zuwa zai yawa. Menene manufa ba zai yiwu ba zuwa zai yiwu shine misali. Kana zanne ne baka san me za ka yi ba, kuma kana da bukatu sun kewaye ka, to ya za ka yi kai maganin waɗannan bukatun. Dole ne ka shiga wata harka wadda za ka yi don ka samu biyan bukata. To alhamdulillah an haukan turba. Amma kuma bisa sauraron da nake yi na kan ji ra'ayoyin mutane da dama akan wannan guduben da kuke kai, kuke kokarin faɗakar da mutane. To ba wani abu ne a fahimta ta shi ne. Gaskiya duk tunanin da za mutane suke da shi, abin da yakan kawo musu katsalan da ba wani abu ne face kuɗi, magana ta gaskiya, don duk motsin da za ka yi a yau dole ne sai kana da kuɗi. Kuɗin nan wato kai tattalin su ko bashi ko taimako. To sai ka tarar wani yana da basira da fasahan wani abubuwan da yake tunani idan ya yi su zai amfani kanshi, amfani al'umma. Amma ta ina zai samu tallafi? Amma ta ina zai samu tallafi? To tallafin nan in ya buga nan ya buga tun ya ga bai same su ba, to gaba ɗaya sai ya gani wannan ƙoƙarin nashi ya samu na kaso. Sa'an nan na biyu,
idan ma ya samu tallafin ta yaya zai ya tafi da zamani kamar da ɗazu kake cewa ya tafi da zamani don kar a bar shi a baya. Misali zan ba da kamar da ɗazu wani ba Allah ke maganan shi kafinta ne ya koyi kafinta. Dan yanzu idan ka dubi a shekarun baya ana amfani da katako aka zo da su plywood a yi fenti polishing har a zo a yi fenti a yi waɗansu zane na masu ban mamaki har yanzu ya kai ga cewa duk an wuce wannan gwadaban kuma an shiga wani abin nan da ake ce mai MDF wadda take zuwa ne da kala da irin fentinta. In kai a wancan lokacin take gwani to yanzu ta ga wata sabuwa ta shigo. In ba ka da hikima da basiran da zaka tafi da wannan sai ganin ma an wuce wajen. To sa'annan kuma idan ka duba wannan din kuma waɗanda su fentin nan ma in ba kana dan kamfanin ka na haɗa fenti ko basiran ka na haɗa fenti ka ga nan ma an aje ta a gefe an tafi da wata zamani. To sai ka tar kamun nan kana cikin wancan harka an shigo da wani abu to ya za a faɗa kan da al'umma nan kuma su dinga tafiya da zamani yadda waɗanda sun riga sun ci gaba sun kokari suke a kulle yomin ko ku zama masu dogaro da su kamar da kuma da zuwa ta baiwar Allah ta ce maganar gawayi ita ma yanzu ana tafiya da zamani in harkan gawayi ake ana maganar muhalli ana maganar sare dazuzzuka da sauransu to ita kuma ta dogara da wannan yanzu ana kokarin a shiga harkan gas a manta da wancan bangaren in ka dogara da wancan bangaren ga dokokin da suke maganan harkan sarin itace dokokin da suke maganan harkan muhalli na gawayi nan ta ga ita ma sana'ar data da masu sare bishiya duk an bar su a baya an shiga wani kuma ta zamani harkan gas to a fahimta ta dai in ka dubi yadda al'umma take tafiya yanzu dole ne sai harkan kuɗi ta shiga harkar faɗakarwa kamar da kuke yi a tafi da zamani alhamdulillah hakan yana da kyau to amma fa dole sai gwamnati ta shiga cikin al'amari a dinga tallafa kuma a tabbatar tallafin kuma yana isa ga jama'a yanzu kamar muna da roba yanzu irin su kawai su abin nan shara da ake da sauransu akwai wanda suke da wannan basiran da za su iya fara da bitan kasa ba sai har an je kamfaninnika manya irin talamani wanda suke kamuna kasuwa muna tara muna sayarwa ba a'a akwai masu basira wanda za su yi amfani da cikinsu da basiran su irin su tukwanin aluminium ɗinan da sauransu amma ta yaya za su samu molin da za a yi dole suna son tallafi na kuɗi to yadda kuke faɗakarwa mutane su faɗaka cewa daga from zero to zero to nan ma a inda ta taɓa gwamnati sun haka su dinga shiga. Misali a shirya wasu karurruka na wanda suke da fasaha baje wata fasaha haka a zo kowa ya zo baje fasaharsa in ya kama na tallafi sai a tallafa don nan ma a samu sauki a ɓangaren rayuwa. Da fatan dai an fahimce ni Allah ya taimaka muku Allah kuma ya karfafa muku gwiwa a wannan faɗakarwar da kuke al'umma. Amin muna godiya. Cima da wannan kira na Malam Hassan daga unguwar Bikaji kuma za mu dakatar da daga wayoyinku saboda lokacin gabatar da shirin ya riga ya yi. Muna godiya ga duk waɗanda suka buga suka ba da gudunmawarsu, waɗanda suka buga ba su samu ba, waɗanda kuma suka buga amma ba daga ba duk a mana haƙuri a mana afuwa mun ba da layuka biyu amma dafawar Kabiru Sharif Umar ni da na ja akalan gabatar da shirin na wannan mako Al-Amin Ibrahim Gire jakadan zaman lafiya nake cewar zai yi idan Allah ya yarda Allah ya kai mu wani mako mai zuwa asabar karfe 8 na dare domin jin wani sabon shirin. Da sahun giwa rakumi ya bada sahun giwa